Wayanne alamomi ne mace za ta fuskanta kafin zuwan al'ada? Yawancin alamomin suna zuwa sati ɗaya kafin ta fara al'ada. Ga kaɗan daga cikinsu: ciwon baya, ciwon kai, kumburin hannu ko ƙafa, rashin sha'awa, rashin son cin abinci, gajiya, rashin bacci. Tana so ta kasance ita kaɗai, kumburin nono, ciwon ciki, rashin samun bahaya, ciwon gaɓoɓi, rashin sha'awa, zazzaɓi, ciwon jiki. Babu wani wanda ya san me yake kawo wannan matsalar, sai dai amma likitoci sun ce samun canji a hormones shi yake haddasa wannan matsalolin. Ina ba da shawara ga mata masu yawan laulayi, masu yawan samun rashin lafiya kowace wata, wato ma'ana idan ta tashi yin period. A duk lokacin da suka yi rashin lafiya, su ɗauki date na wannan kwanakin rashin lafiyar da suka yi period, sai wani watan masu ƙara ɗaukar date ɗin, sai ta tantance kwana nawa ne take yin wannan rashin lafiyar na al'ada. Daga nan sai su ɗau wannan matakin. Kafin zuwan wannan lokacin, kada su yi amfani da ruwan ƙanƙara ko ruwan sanyi lokacin al'ada, sabida amfani da ruwan ƙanƙara yakan sa jiki ya daskare, mahaifa ba zai fitar da gaba ɗaya ba. Bayan shekaru 5 zuwa 10 sai ya kawo ciwon daji na mahaifa. Lokacin al'ada, kada ki sawa kanki shamfo. Kowace gaba ta jikinki a buɗe take a lokacin da ke yin al'ada. Lokacin al'ada, kada ki ci gurji ko kokomba, saboda yana da wani sinadari a jikinsa wanda zai cutar da ke a wannan lokacin. Lokacin al'ada, ko da wasa kada ki yarda a daki cikinki, saboda yana da illa sosai. Lokacin da yake al'ada, kada ki yi amfani da gishiri sosai a cikin abinci. Lokacin al'adarki, kada ki yi amfani da kwakwa coconut a lokacin al'ada. Kuma kada ki yi amfani da barasa, wato giya kenan. Sannan kar ki yi amfani da fat ya wuce awa 3, awa 4 a jikinki. Sannan kar ki yi amfani da taba sigari, duk da cewa dama kin san taba sigari tana da illa sosai. A kula, domin lafiyarku ita ce jarinku. Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.